Ina ma abota kallon fina-finan manufassara. Wannan fim Mijin Yarinya zazzafan fim ne wanda ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. Ya kamata ku zo ku kalla wannan fim ɗin. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wannan namba da muka ɗora ta Telegram. Insha Allah za ka same mu. Muna tura fim ɗin ta iya Telegram ne. Duk mai buƙata dai zai iya tuntuɓar mu a wannan namba waya da muka ɗora ta Telegram. Insha Allah zai same mu. Wannan fim wato Mijin Yarinya fim ɗin jarumi Ajay Devgan. Ina san kun san shi. Kun san kuma yana yin fina-finai masu kyau matuƙa. To gaskiya wannan ma yayi kyau. Duk mai buƙata kawai ya tuntuɓe mu a wannan namba waya insha Allah zai same mu. Gaskiya fim ɗin yayi kyau sosai da sosai. Kawai dai abin da za ka yi in dai kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a wannan namban waya da muka ɗora. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu a wannan namban waya da muka ɗora. Insha Allah za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin mu. Sa'an nan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyo sai ka zo ka same mu.